wanda Allah yake so fa ya fi shiga matsala. Mu gani muke yanzu in baka yi ciwo ba, baka yi larura ba, baka yi zazzabi ba, baka yi mashashara ba, baka yi asara ba, baka bige ba, baka yi targade ba, baka ji rauni ba, baka kwarzane ba, to kamar Allah ya fi son ka. To in kuma ba waɗannan Allah baya son ka ne. Wani mutum ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce ya Rasulullah, ni ƙarfan gaske ne ga lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taɓa yin zazzabi? Ya ce a shi baya zazzabi. Kana mashashara? Ya ce shi bai taɓa ciwo ba. Ya juya tafi Annabi ya ce mai sanya ga ɗan wuta gashi na. Iza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Man yuridillahu bi khairin yusib minhu. In Allah yana son ka sai kai ta gamuwa da matsaloli don imanin ka ya ƙara kyau. Ka samu yau kai asara gobe, ka samu yau to Allah yana son ka kenan. Amma in ka ga lafiyar galau baka ci wani har alfahari yake ka alhamdulillah kan bana ciwo, to baka ciwo matsala ne. Haka wani kuma shi ma ya kawo yarsa yana son a sama mata miji wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga yarinyar na ya Rasulullah, lafiyar ta lauga ta kyakkyawa bata taba yin ciwo ba. Ya ce kai ba ma so, ba ta da larura, kowace irin larura ba ta da shi, matsala ce. Shi sa Allah da ya fi son Annabi alaihi salatu wasalam zaka kirga abubuwan da ya masa, babu dan adam din da ya shiga irin jaraba da manzo Allah ya shiga. Na farko dai ya rasa mahaifinsa tun kafin ya zo duniya, bai taba ganin mahaifinsa ba. Yana ciki wata 3 wata 2 mahaifinsa ya rasu. Sannan mahaifiyarsa yana zuwa duniya da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Yana dan shekara 8 kakansa ya rasu. Yana dan shekara 12 ya koma hannun Abu Talib. Daga nan jaraba ce ta tahowa. Da ya zo aka fare masa wahayi na addinin musulunci, ya gamu da jarabawa. Ranar farko wanda ya fara zaginsa a Abu Lahab da shi da matarsa Ummu Jamil. Daga nan aka ta gamuwa da jaraba, har aka zo aka yi shirin a kashe shi. Ya je Ɗa'ifa aka jajjefe shi, aka faffasa masa jiki, jini ya ta zuba. Ya zo mala'ika ya zo ya ce ni ke kula da duwatsu, in ka roƙi in ka Allah ya ce ka ban dama in jefa duwatsu mutanen garin su mutu. Ya ce a'a, Allah ya shirye su. Ya zo aka yi mitin a kashe shi. Ya bar gidansa da daddare, ya shiga kogo. Ka je yanzu ka je maka ka ce a nuna maka inda garu saur yake, goja balin nur. Ka je ga abin mamaki, hawa dutsen ma ya ishe ka aiki. Ya je awa 72 kwana 3 a cikin wannan dutsen, ba wuta ba ruwa ba AC ba fanka ba wani abu, cikin zafin rana. Sannan daga ne kama tafiya a ƙasa, ba Isra'i da Mi'raji ba, akan buraka ba, ba akan jirgi ko mota ba, ba akan titi ba, ta cikin daji ya ratsa. Suka yi tafi kwana 7 suna tafiya shi da Sayyidina Abubakar, suka isa Madina. Madina ma ba a bashi ya huta ba, nan ma aka bi shi. Allah kuma waɗanda suke masoyansa, matarsa Khadija ta rasu, amminsa Abu Talib ya rasu, ‘ya'yansa duka gabaki ɗaya suka rasu, ɗaya ce ya bari a duniya. Mazan suka rasu, Alƙasim ya rasu, Abdullahi Tayyibu Tahir ya rasu, ga ɗansa Ibrahim Mu'azzam ya rasu, ga ‘yarsa Zainab ta rasu, ga ‘yarsa Ruqayya ta rasu, ga ‘yarsa Ummu Kulsum ta rasu. Sannan kuma ga sahabbansa guda 70 daga ci har da amminsa Hamza, duk ga su a gabansa. Sannan ya tashi yin zazzabi nasa ninki biyu Allah yake masa. Wani yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mayafi, in yana zazzabi in kai haka sai ka ji hucin zafin ya ratso tufan yana fitowa ta jikin hannunka. Domin daukan Allah yana son ka kawai sai ka ci bilis, sai ka zauna ba ciwo ba, amma mutane suna kuma Allah yana jarabta ka kamar ya ce ai wannan